ku yi like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka sani, wannan shahararriyar jarumar fina-finan Hausa ce wacce aka fi sani a shirin Kwana 90, wato Safara'u. A wannan bidiyon da kuke gani, bidiyo ne na fidda tsiraicinta da menene. Yanzu fi sabilillahi ku kalla irin wannan hotunan da take saki. Ku kalla ku gani. Kwanakin baya an saki bidiyo na jaruma Maryam But, ita ma an ɗauki bidiyon ta tsirara. Yanzu kuma wannan ita da kanta ta ɗauki bidiyon ta tsirara ta tura ma duniya ta gani. Yanzu fi sabilillahi wannan ya dace. Gaskiya wannan ba dacewa bane ba, kwata-kwata bai kamata ba. Saboda haka ya kamata a gyara idan za a gyara. Wannan ba dacewa bane ba. Jaruma wadda ake kallon shirye-shiryenta a Kwana 90, a ce ana samunta da irin wannan abu, gaskiya bai kamata ba. Me za ku ce ma Allah idan kun je gobe taron gobe kiyama? Ba abin da ya kamata mutum ya riƙa yi, kowa ya yi ƙoƙarin ya gyara, ya yi abubuwan dai. Ƙarya za a yi, ga bidiyon nan an saka. Saboda haka ya kamata gaskiya a gyara, bai kamata ba.